tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Kalaitacce Zuljalalu mabuwayin sarki, bai baiwa masoyan majinginar kaunu masauki. Dan wanda idan aka taba ka kan ɗauki mataki, ka sa ƙaunar shugaba ta kai da gushewa ta. Allah ƙaro jawarar ka da salatul fati, hada da salatan shekana abul faidati, ga mai tsarkin asali dalilul khairati, da alai da sahabu masu sirrin makaranta. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Muna shaidawa mutum da ke waje har na gida, tauhidi in babu Mustapha ya zama ridda. Da tunkarar rabu babu shi ko har gwanda, a ƙaryata har samuwarsa Allahn kwata-kwata. Iyayen annabi babu irinsu a darajoji, wanda ya ce a'a ya ba mu tarin hujjoji. Mai inkarin walidan ma'aiki in kaji, tun daga kabari za ka sha azabar nan kyauta. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Tauhidi rinda ne in ba da ma'aiki ba, kamar sallah ce ba tare da alwala ba. In ba sa shi ko ala ilaha illallah ba, ana ruwa ne babu musulunci manufata. Batun kwa iyayen mai salto da mahamuni, cikin dukkan alami na kira su ma'auni. Na tantance dan halal da shege shaidani, da aka shaida na rike su ne tsirata. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Babu bin Allah cikin musulman zan tsira, ga Allah ta baje zancen karara. Ce ta gabuni rabu ya kyace bayan hijira, ko kana sallah in ya kira ka dole ka bar ta. Kai wanda ya cuta wa Muhammadu sai ga la'anta, duniya da lahira wallahi za ya shiga wuta. Babu cuta gunsa ko da gurin magabata, kamar taɓa darajar mahaifansa kar mu shagalta. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, abun ban haushi abin takaici zamani na, ake tauye daraja ta mahaifan manzona. Allah duk wanda ya taɓa darajar suka kai shuta. Muna kira ga gwamnati ta zo ta ɗauki mataki, da duk wani mai ƙarfin iko ko mai mulki, duk wanda ya taɓa kimar walidan ɗa hasadauki, a yanke hukuncin kisa gare shi muke fata. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Aminci Allah da ɗawaɗa na Qurayshawa, mafifici gunka wanda zai ceton kowa. Muna neman afuwar ka karmi tabewa, da laifi na wasu mu kuskure ne yaɗawa. Ƙarya ne ma duka so muke mi korewa, daraja ta yayan rasul sai maran tsayawa. Albarkar rayuwarsa jalla bai sanya su ta. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata.
baya na ji kai mun tuba, dan iyayen annabi fa ba bin wasa ba, wanda zai taɓa matsayin su walla bai cika da ba, maganar dai babu daɗi a maimaita ta. Iyayen da suka zamsa mai iyayen kowa, rabu ne ya zaɓe sunan saba kyakkyawa, kar ku mance su suka haifi asalin kowa, sai nil kauna bin yabo abin kaunata. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Ta ina zan fara ku ban guri na rubuto, ko na je na rubuto ku kuje ku karanto, mai akwarkin ruhi kadai yake kokwanto, kan iyayen annabi ku zo ku ji ni da sauri. Ana taba tukan makomar su Allah sarki, wasu su ce aljanna nan za a ba su masauki, mai gida da gidansa wa zai rufe masa daki, na ja ta annabi Abdulsalam ba zan wuce nan ba. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Cikar Allah ba ta tabbata sai da rasuli, ku duba ga kalmatin shahada musa fili, tauhidi man gaskata shi hujja da dalili, sanin Allah ne cikin sa maza je duba shi. Babu ban ji wani ba wanda ya kamar manzo ba, mahaifansa da duka ahalinsa ba mu gaisu ba, fatanci ga mahaifansa ba abin yi ne ba, wanda duk ya taba su Allah ka lalata shi. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Wanga karni ina cikin shi ba dan nasu ba, abuwan shugaba a yafe mu ba dan mu ba, muna jin su muna ganin su da idanun duba, ka sani mun ki hakan da mu da su mun baranta. Wa ya san Allah wa ya gan shi ne ba kai ba, wa ya ɗauko shi wa ya kashi ne ba kai ba, wa yake duba wa yake mawa ba kai ba, ko barka ya tunkare shi baya da mafita. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Ko wanda yan musulunta zai ba da wannan amsa, da za ka ce mashi za a halbe iyaye nasa, tunda kafirai ne so ake yi ya sa hannunsa, zai ce uwata abba fata nike su rabo wuta. Wannan misali ne nake ba mu yayi wani, sa hankalinka da kyau ina son ka ƙara tunani, kamar ma'aiki na hamun zo hawaii giwani, a ce iyayensa suna wuta ina makaranta. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Abinda takaici kwarai a yadda na fuskanta, amma fa ga wanda suka san girman baban binta, a ce ku dai zuciyar ku ba ku kawata ta, da san annabi sai cin zarafinsa mafi gata. Duk mu karyata waccan zuciyar wulakantatta, mu manta da batun su mi abin da ya inganta, shine so da yabansa duka mazan mu zuwa mata, ku tuba ga Allah da hakar da mutu zarta. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. La ilaha illallah ce cikar alfarma, Muhammadu Rasulullahi duk a gyaggyara zama, kalma biyu ce amma guda ɗaya take zama, idan baka gane ba jaki ka je
La ilaha illallah babu samun sauki, Muhammadu Rasulullahi mai maza mai mata. Na Amina Allah ya baki wannan girma, mai guri ya zo sai anan da tabarma. Sannu mai alfarma a duniya da kiyama, banda ke da dukkan wani ba mu samun gata. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Dole tuba miyo abun tabaraka mai tsarki, kar ka hukunta mu da laifukansu da ta jaki. Jalo na jalungo masu suka ga sadauki, hanyar rahamar tabara tuntuni sun sauta. Iyaye wanda ba kamar su tushen albarka, sayyadi abdullahi mafaka ce a gidanka. Nana Aminatu kuma uwa mai albarka, masu aibanta ku ni da su tuni mun bata. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Tunani ya fure wa kwalwa ta zafi, kamar masu ake a jefa ma a zurfi. Wai mene uzurin faɗar wannan kaifi da zai yanke duniya ta koma annoba? Ni dai na san sannadi na haske duk su ne, komai ka samu a duniyar aidan su ne. Rufe babin ko akwai shi fatan kun gane, mu da imun san tambaci na tira ai su ne. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Itikar tauhidi annabi ne ko ba a so ba, musuluncin shi ne hakikani ba wai ba. Mai musun haka fasiki ne ba zan ki faɗa ba, in baka neman tallafin sa ka nemo ta. Rabbi ya tsarkake dukkanin sabar manzona, kumiye ma za su yi jikinsu baya kuna. Iyayen annabi masu san su ba su a rana, kai ba hadisin in ma da kwai shi ba mu fahimta. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. La ilaha illallah rabbi kai ne da gwalla, Muhammad Rasulillahi miƙe hanya santal. Na ce ɗaya a ɗaya wa zai raba koko ya ce bal, masu lissafi sun dakata sun gaji kwata. Ku ce iyayen Mamudu su ne sila ta ma'auni na addinin nan da har wasu suke kaulani, suna kumfar bakuna da kawo rudani, na nuna kiyayya ga annabin nan dan gata. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Ɗayan ɗaya ne mai mai da ɗaya ta koma a ɗaya. Mala'ika Jibrilu ya san ɗayan ne a ɗaya, tun da ɗaya ke ba da wahayi a kawo ma ɗaya. Lawala a halin annabin kawai ne mafita. Je ka bincika aya ka gane darajar mahi, ka gane kima da isa irin na Abdullahi. Sayyada Aminatu sanni rahmatullahi, wanda ke inkari dole ne ya shiga wuta. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Ya masu cewa ba su san taimakon manzona, kun yi asara nan da can ranku zaye kuna. Don ko shi ne rahmatul alami na gwanina, in bayan annabu ba mai wahalin da gata. Ya batu na iyayensa kau batu ne mai girma, dan dalilin ɗansu ne ake mana alfarma. Babu kamar su sun sha gaban dukan al'umma, mai san su tabbas shi da naro an yi masu rata. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata.
Allah wadaran mai ɗin iyayen manzo, kun tasha nasu dole ne mi kwazo, dan sun nufi hansila mu annoba 'ya'yan gizo, Allah ka nufe su ga wuta su shige ta. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Ina amfani na ran da bai san Mahamudi, mu jefe shi da dutsuna kamar mun yi jihadi. Shi ya zama jari gare mu haƙƙin tauhidi, akan kare martabar rasulun na fansa. La ilaha illallah, duniya ta lalace, muna ji wani sakarai yana wawan zance, wai iyayen manzo gare mu zai yi barin zance, mu kumi ko mana shi wallahi sai mun dau fansa. Babu tauhidi ga mai tauye darajar hadi, bare cin zarafin iyayen shi sanadin gata. Iyayen Mahamudu sun wuce dukkan girma, sun zama to dukkan sila da tarin alfarma. Salamun ala sayyidi Abdullah da Amina, duk wanda ya taɓa martabar ku zai kone a wuta. Nai kuka kuma nai bakin ciki na gaza bacci, tsinannu a cikin mu suka sa ruhi ɗaci. Ya Allah mun tuba mu da su babu kusanci, fansar rai da jiki ga ɗan Amina mafita ta. Babu tauhidi